Gari zafi, gari ya babbake. Kai. Me yasa baka cewa komai tun da ana magana? Ko tun da ba abin da yace. Me ma zafi ne nan? Ji ina jin ku wallahi. Ko garin da zai babbake. Wallahi. Mace daya tumatir ni na iba ma yana can tumatir da ya sha iban ma amma iban mu. Haka ne wallahi duk gaba ki ba kudi babu. Sun narke gaba ki babu wallahi. Wallahi haka ne. Ko gan kwas dan baki. Ba ka baki ɗi gari ya narke. Masha Allah. Kai sai ka ji ka kalli ko na kyan nan. A'a kai gaskiya. Baki daya. In ma shinkafa ta je sai waya ba za a siya ba. To ni ka je gona ta duk ta kone ganka ta. Ma ta daga baki dai wai ba labari ne ba labarin ji. Poke it out. Yeah, she got a little butt, so what? Big bag ceiling, stick it out. Poke it out, stick it out. Ceiling, stick it out. Poke it out, stick it out. Poke it out. Yeah, she got a little butt, so what? Amma ai ba kuma tun da dan alhaji ba zan taba mantawa ba da je America da ko wata kujera ko ta madugari dan ina zauna ina tafi lo wannan abin lauhinta Allah ko kai kai baka san lauhinta bane nan to ana kai mu wannan gurare Kai ala kai mu wannan. nan da na tawo mata 20 ne suke jira na in koma yanzu haka da Allah Kai dan alaji ai. zancen kuke jinyi Kai dan alaji. sai kana da wani kamfani a America ba kamfani a America ba Haba. kana da ka mota Allah dan ya za ji ni ma Ni ma ai zan bi mu je. ni ma za ni ma hegu kwalaman mu kai ni ma za ni wallahi ma za ba dama a mutum da zan ji ni ma tuna ina fasa ma zuwa na fasa to mu in ka ce ba gaban mu yayin mu je ko da alaji ai da ku ji Dan alaji. business ina ji wannan za ku iya ba Allah dan alaji. a ranar miliyan 800 ta shigo ku je da ku shine me aje da ku shine me ka ji ku dai ka sada baba ka ja sada ina da biliyan 700,000 ana danki da su akan su nake kwana Dan alaji. Oi.